Har ka gama aikinka. Ba wani ya kamata ki tambaye ba. To me ya kamata in tambaye ka? Ina fata bikin manta da cewa har yanzu Kamal bai shigo cikin gidan nan ba. Ka daina damun kanka akan zancen Kamal. Kamal namiji ne. Sai ya dawo ai. Kinga dole in damu da shi. Saboda ba na so ya zama ɗaya daga cikin irin samarin nan da suke abin da suka ga dama da rayuwarsu. Shi kaɗai nake da shi. Bayan shi babu wani a gabanmu. Sannan kuma duk sauran da ke cikin wannan yanayin shekarun kamata ya ce yana cikin gidansu tare da 'yan uwan shi ko kuma a'a inda yake bai muhimmanci ne iyayensa kuma sun sani. Kamar sai a hankali don baya jin magana. Zai gyara idan na fara bata mishi rai. Allah ya sa ya ji.
mutum na buƙatar sa da kai mana. A ban da nan wurin dai. Ka ji matsoracin ko? A ka ga laifina ku ajiye ni a nan ƙarasa ƙafa ko dai ku tana da addu'a. To wai kai ka san kana jin tsoro kuma amma kake kaiwa dare haka saboda Allah. To ni ma dai abin da na gani. To me sai baka hana ni kaiwa ba? To ai baba gaba ɗaya ne babu kai kuma har ka fata daɗi. Ai bai san yadda muke kaunarsa ba. Ka san ba muna ji da kai ba saboda wallahi idan babu kai outing din nan baya mana daɗi kwata-kwata. Wallahi baya yi mutum shi yasa kawai. Kusan wani abu? Babu wani faɗa ko wani abu da zai sa mu kasa gane mu matasa ne. Yanzu ne lokacinmu za kuma mu iya jure duk wani ƙaramin faɗa na wani ƙaramin lokaci. Wannan haka yake. Yanzu dai abin da nake so kai sauri ka je duk ma yadda ake ciki ko da waya ne sai kai mana. Ko muka aje ka mu tafi kawai. Wayar da mutane. Maza! Ya sai ka ta yin ƙurwan lahu. A ai da ma yau ka tafi kana ƙurwan lahu. Zan yi. Ai me duka nake gayawa. Ni barin jin dau mu yanzu fita ma za mu yi. Amin dan alfarma. To ai 12 dare mara kyan kura. Ana ga mana da gida ba biya. Sai yanzu ka dawo? Baba duk zaman jira ne sa ba kwanta kai bacci ba. Na tabbata idan labari ya fita cewa kana saka ni a cikin irin wannan halin na rashin dawowa da wuri sai irin wannan lokacin sunanka zai ɓaci. Za a ga laifinka a ce baka kyautata ko? Ka yi haƙuri. Kullum baka da aikin yi illa ka ɗauke ni ka ɗora ni akan turbar haƙuri. Bahaushe ya ce idan kiɗa ya canja takurawa ma na canjawa. Idan har ba za ka canja ɗabi'unka ka dawo da su yadda suke da ba to ina tabbatar maka da cewa daga yau mun saka zare da kai kenan na rashin mutunci. Duk wani abin da kyautatawa da nake ma zan zare hannuna. Cewa mutum ba abin da zai iya sai da izini sai ka ci wata mace. Haiku duk wanda ya rasa mafaɗi ya shiga uku a rayuwar shi. Ya shiga uku ya lalace. Kai ka samu wanda yake maka faɗa har kana mita an takura maka. Wallahi tausayi kake bani kamar. Mugun tausayin ka nake dan na rasa ya zan yi da kai. An yi, an faɗa, an yi wa to dan Allah wanne uwar kake zuwa waje ka ɗauko. Da ba za ka zauna a gidanku ba ga uwarka ga ubanka ka samu wanda zai taimaka maka ma yayi maka faɗa to ka kashe shi in ka kashe shi ka huta ma ga ya za ka yi da rayuwa. Umma ni fa na girma shi yasa nake so ya fahimci hakan ko yana shakka akan tarbiyyar da ya bani ne. Ka girma wani girma kai ka aifan ma Kamalu ka kashe ni ka kashe ni ka huta na ce maka tunda ba za ka ji duk abin da nake faɗa maka ba ka kashe ni ka huta na ce maka kashe ni. Amma me idan ka san maganar da za ka furta daga bakinka ba mai daɗi ba kar ka furta shi don wallahi ka furta sai na tsine maka in dai ba mai kyau bane ba. Ko me kake so a yi maka kuma a duniyar nan ni na gaji. Saboda mun ma faɗa jiya shine ba za mu ci albarkacin gaisuwa ba? Ba haka bane. To menene? Ƙarya muke maka kenan? Mu ga mu tsofaffin makaryata ko me?
Amma yake son ba zan ce kina ƙarya ba. Sai ni abin da nake so ku gane abu ɗaya ne. Ku yarda da ni ba zan taɓa yin abin da ya saba wa tarbiyyar kowa. Yadda da kai shine zai samu baka dinga yawo sai lokacin da ka ga dama ka dawo da dare. Yadda da kai shi zai samu sakan maka karɓin abin da ranka yake so. Wannan ka ɗauka a matsayin su? Karan faɗa maka. Wallahi wanda ka nutsu. Ka ji faɗan da muke ma. Dan kanka ne. In kai mai kyau kanka, in kai mara kyau kanka, wanda ma ka daure kai mai kyau. Dan shi ne mafi alheri a gare ka. Ni fa ina fahimtar hakan fa. Saboda haka mu saka maka mara kenan ko? Mu saka maka mara kai fitsari ka fitsari kafafuwanka ko ba haka kiso ba? To ka saurare ni sarai ka ji. Idan har na isa da kai, idan har a ƙarƙashin kulawa ta kake, to baka isa ka rika aikata abin da kaga dama ba zuba ma ido ba. Dole ka bi umarnin ko kana so ko baka so. Sabanin haka kuwa ka shirya fuskantar kalubale da kuma fushi na biya maka. Yanzu ka ji daɗi, ka ɓata mishi rai, ka ɓata mishi rai, ka ɓata min rai, duk mun gwada. Sai ka haɗa filet uku ka ci, ka goshi, ka ji daɗin yawo gara, ka bi duk inda za ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ikilima, yau ke ce a garin namu? Ko da ke dama Alhaji ya sanar da ni cewa za ki zo. Sanar da zuwa. Dan ma kin san yanayin hanya ban samu na ƙaraso da wuri ba. Aikin san haka tafiya ta gada. Kin sha hanya mu shiga daga ciki ki aje jakan naki. Sai in sanarwa kawun naki in ce ga keken ƙaraso. Zo mu je daga ciki. To, Kilima, ni abin da zan gaya miki komai da duniya ɗan haƙuri ne. Sannan Allah ma yakan jarabci ɗan adam da wani abu domin ya gaya imanin ka yake. Kar ki ɗora damu a kanki, ki haƙuri, komai zai warware. Kalmar da mahaifina yake ne ki gaya mu. Ni haƙuri, musamman ma abin neman aiki. Lalle ya barki da kalamai masu tsada tamkar gwal. Dan shi amfani da haƙuri yakan kai mutum tsibirin da bai taɓa mafarkin zuwa ba. Wannan gaskiya ne. Yanzu abin da za yi, idan Allah ya kai mu gobe da safe ki shirya mu tafi ofis ɗin mu tare da ke. In Allah ya sa da za ki samu aiki a ofis ɗin. Aiki? Daga zuwa? A'a, ba ikilima, kun ban da abinki. Me za a jira? Ai abin da ya kamata a yi, to a yi shi a lokacin da ya kamata. Wannan gaskiya ne. Na gode Allah ya saka da alheri. Wai malam ya zama ullo gobe nan ne. Kawai abin da zan yi shine da Allah ka daure ka fito da wuri saboda na san ka da wannan baccin naka don wallahi in ka sake ka ba mu matsala na rantsi da Allah zaka ga matsala. Kan yi raba kanka. Ana magana aiki ina wani magana bacci. To gaskiya ya faɗa kana yin hakan aiki. A'a malam banda maganar neman aiki kai ma biyo masa za ka yi. Allah kuwa ka san ta yanzu ya kamata a yi tunani akan wannan. Yanzu dai abin da nake so wannan shine daman mu na ƙarshe. Dan mutumin nan na san shi ba shi da wasa wajen bada aiki. Kawai abin da ya kamata yi dan Allah dan Annabi ka daure ka fito da wuri. Dan Allah. Allah ya sa maka rago ka je mun ba. Kai wallahi duk wani aiki duk wahalarsa a shirye nake da in same shi kalle shi. Shike da dai kai hakuri ba kallon rago nake maka ba. So yake ga mun bakar magana na san ai dan gidan soja shi ma gwarzo ne. Shikenan. Shikenan ai ga fili ga doki. Shi kira wakila a gani ba da mu sai da safan da Allah karka makara mutum na dawo gaban mutum to shine barin abin nan ko direban ka zan zama to ai shi ne dawo gaban mutum wallahi ba zan zama direban ka ba direban yan oke abun zaka fara abun kenan direban yan wannan da kake gani ya tace kamar yadda na gaya ma cewa idan ana da bukatar ma'aikata
shine na kawo yata. Alhaji Jafaru, kana nufin wannan yarka ce? Kwarai ma da gaske. Duk da yake dai ba ni na haife ta ba, amma ina da iko a kanta, kamar yadda mahaifinta yake da iko a kaina. Alhaji Jafar, wannan ba wani abin damuwa ba ne. Kai ka san yadda kake a kamfanin nan. Ko da ba ka da alaƙa da ita, mu masu karɓar duk abin da ka kawo mana ne, don haka ka kwantar da hankalinka. To alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode sosai. Kin gane ba sai kin gode mu, ki gode wa Allah. Kin riga kin hau tsanin da babu yadda za a yi, dole ne mu ɗauki ki. Kuma da na bi takardunki na ga duk abubuwan da muke bukata kina da su, don haka babu wata damuwa. Yanzu abin da nake so da ki jira ni a reception. Idan muka gama tattauna da Alhaji zan dawo gari ki ko? Ki je ki jira kamar yadda ya ce, ki zauna na reception. Na gode sosai da kafa yanzu. Allah ya saka da. Alhaji Jafar, a san bane ne. Ka ce kana da iko da ita. Ai kamar yadda na gaya ma, ina da iko a kanta, kwarai ma da gaske, kamar yadda mahaifinta yake da iko a kaina. Wataƙila shigowa ta yi sanadiyar faɗuwar wani abu mai muhimmanci a wurinki. Ana kaga da Allah mu ji daya. Alamu sun nuna bata daraja abin da kai ka daraja ba. Mu ga abin da ya kawo mu ka zo kana hawa. Kamar na ji wani abu game da ita. Ana abu game da ita kuma? Me ka ji? Kamar na ji na taɓa ganin ta. Kamar na ji ina son sake ganin ta. Kamar na rasa wani abu ɗaya a wurinta. Ka rasa wani abu a wurinta? To me ka rasa? Muryarta. Muryarta kuma? Sai ka ce wata zagiya da Allah mu je malam. Allah. Abai. Za ku zo kawai ku zo shi. Wannan yake mun. To Allah bai mun sani ne? Guri ku zauna. Alhaji Jafar. Ka san komai yana da mafari. Wannan haka yake ranka da kuma komai yana da dalili idan zai faru. Wannan gaskiya ne. Ina ganin wannan dalilin ne yasa ka ɗauko ‘yarka ka kawo ta ofis ɗin nan don mu ɗauke ta aiki. Wataƙila don zuciyata ta haɗu da abin da take so. Ranka daɗe ban gane me kake ƙoƙarin gaya mun ba. Haka ne Alhaji Jafar, za ka ji maganar ta zo maka a baibai. Amma ba komai ba ne dama ake gane shi da farko. Ni ma kuma na rasa gane abin da zuciyata take nufi game da ‘yar nan taka. Amma dai ko menene na tabbatar tana da muhimmanci da kima kuma a cikin zuciyata. An kai daɗe, ko menene zuciyarka take kwaɗaita maka, to ina so in tabbatar maka ni Alhaji Jafar ina tare da ita 100%. Kuma ina so in daɗa gaya ma cewa wannan abin da zuciyarta haka take so, ina goyon bayansa ko menene zuciyarka take so. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Na gode da na ji daɗin wannan kalamai daga bakinka. Kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ni ne da godiya ranka ya daɗe. Ka san me nake so da kai yanzu? Na'am. Okay sir, I will get back to you later. Wayar yanzu ana nan ne ba a tafi ba ko ana so sai na maimaita maganar da na faɗa ne. Na ce muku babu aiki, mun rufe. Ranka dai an ce mana kana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa juyawa masu neman aiki baya. Shi sa muka zo cike da amincin neman samun aiki a nan gurin. To wai a gargashi na kuke ko kuma ubanku ne ni da dole sai na ɗauke ku aiki na faranta muku rai. Na gaya muku babu vacancy. Kun zauna kuna wasting din time dina kuna ɓata wa kanku lokaci. Za ku fita ne ko sai na kira security? Ranka dade, nan ne daman mu ta ƙarshe. Kuma shine karo na ƙarshe da muke tunanin muna da dama.
Idan aka yi mana haka ranka ya daɗe. A tashi aje babu aiki, an ce babu aiki. Ranka ya daɗe kuma abin har da zagi kuma. Shikenan ranka ya daɗe. Za mu je in Allah ya sa an ƙara abin nan sai mu dawo. A tashi aje ba aiki ne. Yawa, za mu Yi mu da abin da ya dame mu. Je. Nura, ɗan tsaya. Mu ɗan jira da Allah. Ne faru? Ya za ka ce mu tsaya a gurin da bai kamata mu tsaya ba. Bacin ka san mutumin nan ba aikin nan zai bamu ba. Kaga, ko da ke na kama kana sauri ne kan ɓata ma lokaci. Amma ni ina nan sai na jira sai na ga ta fito duk daɗewar da za ta. Sai ka jira ta wace ce? Ka jira za ka gani. Haka kace kenan tafi kenan ko? To sai in ga da wadda za ku taho. Kaga malam da Allah mu tafi da Allah. Amin wa alaikum assalam. Zauna. Na gode ranka da. Kina da yawan godiya. Na lura karamin abu baya wahalar da burgiki. Kyautatawa tana ɗaya daga cikin abin da take burge ni. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin abin da nake girmamawa a rayuwata. 'Yan mata, ire-irenku ni kuma su suke burge ni. Da gaske nake. Na san baki san dalilin da yasa na saki kiran ki dawo office ɗina ba. Ba dai matsala bace daga gurin aikin ko? Shine ma kuwa. Domin ya danganci aikin. 'Yan mata, ina so in share miki hanyar da zaki samu aiki cikin sauki a office ɗin nan. Ba ma samun aikin kawai ba, har da mukami mai girma. Ranka daɗe, wallahi yanzu ban fahimci abin da kake nufi ba. Kai min gwaru-gwaru ko zan gane. 'Yan mata kina son aiki? Shi kawuna ya faɗa maka, kuma shi ya kani nan. Da bakinki nake so ki gaya min. Wannan tsakanina da ke ne ba tsakaninki da kawunki ba. Ina so. Za ki iya yin komai domin ki samu aiki? Matuƙar bai saba wa addinin musulunci. Za ki iya aure na don ki samu aiki? Ka san ko abin da kake faɗa? Na san abin da nake faɗa. Kin san dai da hankali na 'yan mata kuma ba mahukaci ba ne. Ko so kike in ƙara maimaita miki abin da na faɗa? Yau abubuwa sun abu na kamata mu fita ko ba kin ta ƙara so. Ha. Mutum ne me yasa kake irin wannan ne? Ya kamata ka san abubuwan da suke gaban mu da yawa ba. Ya za ka ɗauki abun ka zo ka tusa zuciyarka wannan ba daidai bane ba fa. Aba Nura, ya kake zare mace a cikin lissafin abin da namiji zai nema. To shikenan yanzu muna kokarin ya za mu samu aiki. Baka kokarin ka zama gurzon namiji ka je kai alfahari kai ma. Amma ka ɗauki soyayya mace ka sa a zuciyarka wannan ba daidai bane ba. Shikenan ka je wajen mace. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Me kake nema a gurina? Wataƙila yake gane a fuskata. Ta sigar da kake nema ka takura a rayuwata ba? Ta sigar da nake ƙoƙarin faranta miki da ko? Ka san ko iya tarin farin ciki da nake nema a rayuwata? Kar ka ɗora kanka abin da ka san ba za ka iya yi ba. Ko da ba ni da adadin iyayen da ke so, zan iya mallaka miki iya wanda zuciya ta take da shi. Ka ga da sauri nake. Ki haƙuri. Na kama ba ki zo da motar gida ba. Idan ba damuwa, ki haƙuri mu ƴar sauƙa miki tafiyar mana.
gaskiya ka fiye na ci. Shikenan, mu tafi. Amma ke ba kuwa ce a garin ko? Eh, ni ba kuwa ce a wannan hanya. Amma ina yawan binta. Sai dai ni ba a kan Suna na Kamal. Kuma nan ba daɗewa ba zan sanar da ke abin da ke raina game da ke. Me kake so ka faɗa? Idan kin ban dama zan sanar da ke. Ina tsammanin tambaya ta bai gudu amsa. Ana sanar da mutum a cikin damuwa ko farin ciki. Amma in kin ban dama zan sanar da ke. Kai haƙuri saboda zuciyarta a tabbace take da wani al'amari tun kawo babban su. Kamar mai ban tsoro kuma kamar ya? Haka ne. Amma dai ba wani abu. Tun da za mu je gida da ku. Insha Allah kuma ne. Ok, hakan na nufin cewa kin ba da damar mu sake ganin ki kenan. Insha Allah. To kaga abokina kai kai nasara ma inda haka ne. Mu je kawai. Ya ofis a wurin aiki. Ina fatan dai ofis din ya miki ko? Kun yi shigo ba ku ce komai ba. Ko dai gurin aikin bai miki bane. Ta ce bai mata ba. Ina sa ai ba gurin da za ta ce bai mata ba ne tunda guri ne da za ta yi alfahari da shi. Don mutumin da aka ce ya samu aiki kin ga dole alfahari da gurin kuma kamar ita na san cewa wani nauyin ma ba za ta dora mana ba yar hodan nan dai dan turaren nan dan sannan za ta iya taimaka kanta ta taimaki waninta ma to yanzu abin da ya kamata ya Kilima kin san shi guri na aiki dole ko ina na da ka'idoji saboda ka abin da nake so da ke do Allah duk wani guri da zai zama fitina ko wani abu da ba a so na kamfanin ma'ana ki kiyaye dokokin kamfanin in kuma kika yi haka za ki zauna lafiya ina fatan an gane A tana da hankali. Insha Allah zai kiyaye. to ki yi haƙuri ki bar wannan maganar kin ga na riga na makara yanzu abin da nake so da ke ki bari idan na da duk wani lissafi sai ki kina ina yauwa kin shirya ba Ta dan tsaya ɗora ruwan zafi ne a hita zan shati. da Allah ki ji Ikilima wai ta tsaya ɗora ruwan zafi sai yanzu ma za ki sha shayi to yanzu abin da za ni ina da uzuri muna da mitin a ofis saboda haka bari mu baki kuɗin mota Ai ta riga ta gama shirin ma an banda abin ka alaji. idan kin je kuma ki ce da ina gaishe shi kuma ki ce masa maganar da muka yi da shi tana nan kada ya samu damuwa ni na tafi na gode Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka ce za ka zo? Ai ko karfe 1 na dare kika ce in zo. Babu abin da zai hana ni zuwa gare ki. Ki gode wa Allah kin samu mutumin a daidai. Kin san fa mutumin na yana da wuyar sha'ani. Amma na fahimci ke zaki juya shi kamar waina. Kai ni zan juya shi koko shi zai juya ni. Ka san kyautata tana ɗaya daga cikin abin da take harzaka zuciya. Na yake so mu je. To, su dai suna so in tafi gurin aiki ni kuma ina so in je in ga gari. To, amma Ikilima me yasa zaki zaɓa haka? Ba ki tunanin ki saba gida? Ai yanzu ma aka fara.
aka fara ne. To, su kullum a tunaninsu ina zuwa gurin aiki. Ni ko a gurin aikin nake zuwa ba. Allah sa dai ba ku gajiya da ni ba. Gajiya? Ai zuciya ba ta gajiya da kirtawa abin da take so. Kaga mutumina, ya kamata fa mu sauri mu tafi. Ka san fa muna da abubuwan yau. Gaskiya ne. Bismillah mu je ko? Kamal, wallahi ka shammace ni. Ban gane na shammace ke. Shammata irin wadda so yake wa zuciya. Hakikanin gaskiya ban zo da niyyar soyayya garin nan ba. Amma saboda tsabar kulawa da nake samu a gurinka, gabaki ɗaya canza min tunanina. Ba na jin a zuciyata zan iya rabuwa da kai. Da so na kama a zuciya, amma sai dai na shan wuya. Na zam kamar mara lafiya, kira na bawa